duk mu ne muka zo domin mu saƙa. Shi da mu mai suna na shi da ka zancen ni ba da raina masoyi da girma ne koya. Yan ku ne nasara ta da mahaifa ni dai kuna rike. Ga wani zance domin ku muka yi masoya. Zance domin kuma kayo masoya. Kar da ku damu na ga alamu ana tare abadan abadan. Na ga magauta sun ga mawauta zuwan mayasa sun yi ladan. Ɗaukaka sai ne daga Allah sarkin baiwa. Ban ga dalilin da za ya samu wuce ta muna gaugawa ba. Da auzin waka da bakan waka dalilin hausawan waka muna tare babu rabewa. Da sani za ka zamowa ne, wannan zantuka na masoya ne. Fatan da nake kuma kun gane, Allah zan rike komai zan yi sai na samu madafa. Addu'ar iyaye tasiri take mini ina wani fafa. To don haka mu damke amana da kaunar juna. A masoya shawarar da nake ba ku mai so don Allah. Baka hausawan waka yawa. Assalamu alaikum mu ga masoya muke sallamar mu. Muna fa a tare ba wanda za ya ce ya raba mu. Shafuka kuna ta bibiyar mu, a dole ne mu yi waƙar ku taɓa ku dole a jikan mu. Yawa ashe wai ana ta kiɗa wai ba a san dai salon ronin ba. Tafiya da gwanni akwai daɗi idan shi bai lalace ba. Idan ba mu soya tona ce ba mu san daɗin kiɗa ba. Allah a gare ka muke roƙo a san me muke ta faɗawa. Ɗaukaka Allah ke bayarwa a kullum muna roƙawa. Mu zanke kula ga masoya su suke sha suna watsawa. Da ku ne kuke tallar ra'ayinmu ba batun ɓoyewa. Da ni da auzun waka da baka na hausawa ne, daliliya na hausawa yawa.